To jama'a barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa Murja Ibrahim Kunya ce al'umma suka yi mata ca akan irin abubuwan da take yi a cikin kafar sada zumunta ta TikTok, wanda ya biyo bayan mutuwar shahararren dan wasan Hausa na bangaren barkwanci, wato Kamal Aboki. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mutuwar Kamal Aboki ce ta tilasta ma al'umma cewa lalle wajibi ne su kira ga Murja Ibrahim Kunya akan irin abubuwan da take yi cikin kafar sada zumunta ta TikTok. Duk dai wani mai amfani da kafar sada zumunta ta TikTok inda a arewacin Najeriya yake, to za ka tarar ya san da Murja Ibrahim Kunya, ganin cewa abubuwan da take yi ba abu ne wanda ya kawo kallo ba, ko kuma ba abu ne wanda ya daidai da addinin da take yi ba, da kuma yankin da take da al'ada. Murja Ibrahim Kunya dai ta kasance a cikin TikTok wadda take amfani da zamanta na mace tana abubuwa wanda ba su dace ba a cikin kafar sada zumunta ta TikTok. Wannan ne ya tilasta wasu 'yan anguwansu da kuma wasu makusantanta da shirya kware-kware kwamiti tare da tunkarar Murja Ibrahim Kunya da ba ta shawarwari na musamman akan cewa ya kamata ta daina irin wasu abubuwa da take yi. Wannan shawarwarin da aka ba Murja Ibrahim Kunya ciki har da wani bikin shirin birthday da take da niyyar hadawa, wanda sai gashi dan anguwarsu kuma dan sana'arsu wanda suke tare, wato Kamal Aboki ya riga mu gidan gaskiya, sai ta daga wannan lamarin zuwa wani sati na daban. Shine dai al'umma suka hada kware-kware kwamiti sun ka tunkari Murja Ibrahim Kunya, suka ba ta shawara kan cewa ya kamata sai ta rayuwarta ta san irin halin da ake ciki, musamman na yawan mace-mace da ake ciki a halin yanzu. Murja Ibrahim Kunya dai ta tarbe su lokacin da suka zo, kafin daga bisani su bayyana mata abin da ya kawo su, sai dai haƙar su bata cimma ruwa ba, domin kuwa fice wasu ke da waya. Sai gashi an hangi bidiyon Murja Ibrahim Kunya ta ƙara saki a kafar sada zumunta, inda take bayanin lokacin da ta saka na ci gaba da bikin birthday ɗinta. Duk da yake mutane da dama suna ganin cewa lalle daga zaran Murja Ibrahim Kunya ta yi wannan bikin na birthday, to za ta dakatar da wasu abubuwa da take yi, ganin cewa an yi mata wa'azi kuma ta ga cewa Kamal Aboki ya riga mu gidan gaskiya, shi kan shi da yake abubuwa wayanda ba su saba ma al'ada ba da kuma ɗabi'a ta Bahaushe. Amma dai yanzu haka mutane na duba akan cewa lalle duk cikin kafar sada zumunta ta TikTok babu wata budurwa ko kuma mace wadda ke daga hankalin al'umma, musamman irin ga yadda take amfani da surar ta mace tana hankalin da hankalin al'umma kamar Murja Ibrahim Kunya. Murja Ibrahim Kunya dai ta kasance 'yan masana'antar Kannywood sai a baya, kafin daga bisani masana'antar da kai matsayin kan cewa za ta dakatar da saka Murja Ibrahim Kunya a cikin fina-finai sakamakon irin kaurin sunan da ta yi a cikin kafar sada zumunta ta TikTok. Daman dai idan aka gaya ma mutum gaskiya bai doka ba, to ga al'ada an ce ana kyale shi ne, wasu kuwa sun ce ana ƙara tunatashe shi. Shahararriyar jarumar dai Murja Ibrahim Kunya wadda ke amfani da manhajar TikTok wurin waton harkoki da sun ka saba ma shari'a da kuma al'ada, ta karbi uzuri ko kuma ta saurari jawabai na kware-kware kwamitin da an ka hada don tuntuɓar ta a bata shawara a yi mata wa'azi, amma dai babu tabbacin cewa ta ɗauki abin da an ka faɗi, domin kuwa har yanzu ana tunanin cewa Murja Ibrahim Kunya ba ta daga lokacin da za ta yi wannan bikin na birthday ba da ta ce za ta yi. Duk da yake ana ganin cewa da alama da zaran ta yi bikin na birthday za ta bari, amma dai malamai da dama sun yi magana akan Murja Ibrahim Kunya. Idan za ku iya tuna ko a baya hukumar Facebook ta yi yunkurin kama ta, sa'annan wani lauya mai zaman kansa ya saka Murja Ibrahim Kunya kara a kotu kafin a sasanta abin daga baya. To kada ku manta, idan yau ne kuka fara zuwa wannan tashar tamu, to ku daure ku danna mana subscribe don ci gaba da kasancewa da labaranmu a kowane lokaci. Mun gode da lokacin kallo.